amru baini wa bainakum da an gama magana yanzu a ce bala'in da kuke ta nema ba to sun kai shi kwano kenan kadiba Allah ya yabi annabi da hakuri da kau da kai amma da suka kai shi kwano Allah ce da a ce abun hannuna yake da an gama magana anan akwai wani hadisi da zamu kawo shi hadisin lafazin shi idan ka kalle shi a tunani irin naka hadisin yana da kyau kawai laihin shi ɗaya ya kare ta haya Qur'ani amma a ido in ka kalle shi sai ka kai abun yayi kama amma kuma wallahi ba haka bane shiri ne sai ka ji wato cikin abun nan Muslim hadisi yana cikin Sahihul Bukhari so amma Muslim ma ya kawo shi yace anna Aisha radiyallahu anha lalle Aisha yadda Allah ta tabbata a gare ta zaujan Nabi sallallahu alaihi wasallam mata annabi sallallahu alaihi wasallam amma yana da ka a faɗi lamba hadisi hadisi yana cikin Sahihul Bukhari hadisi na 3231 yana cikin Sahihul Bukhari wato abinda hadisin ke cewa Aisha ce wai ta tambayi manzo Allah ta ce wace rana ce kai bakin ciki fiye da ranar Uhud ranar da aka yakin Uhud akwai wata ranar da kai bakin ciki ka san da yake mun ce hadisi sai mun rika dauko shi daga farkon shi har karshe bari mu dauko farkon hadisin yace haddathana Abdullah bin Yusuf akhbarana ibn Wahab qala akhbarani Yunus an ibn Shihab qala haddathani Urwatu wato Urwatu ya bani labari yace anna Aisha ta lalle Aisha radiyallahu anha yadda Allah ta tabbata gare ta zaujan nabi sallallahu alaihi wasallam mata annabi sallallahu alaihi wasallam ka san mun ce a larabci da zauju yana daukan namiji zauju kuma yana daukan mace ba sai an ce zaujatu ba shine zaujan nabi sallallahu alaihi wasallam haddasatu cewa ita Aisha ta bashi labari annaha qalat lin nabi sallallahu alaihi wasallam ta cewa annabi hal ata alayka yawmun kana ashadda min yawmi uhudin shin akwai wata rana da ta hiye maka bakin ciki da ta kai rana uhudu qala sai manzo Allah ce yi akwai yace laqad laqitu min qaumiki ma laqitu wa kana ashadda ma laqitu minhu yawm al-aqaba yace iz aradtu nafsi ala ibn abi yalil yace dunu abdi kulal falam yujibni illa ma aradtu fantalaqtu wa ana mahmumun ala wajhi yace falam astafiq illa wa ana fi qarni fa'alib farafa'tu ra'si fa idha ana bi sahaba qad adallatni fa nazartu fa idha fiha jibril fanadani fa qala inna allaha qad sami'a qawla qaumik wa ma raddu alayka wa qad ba'asa ilayka shine can da aka ce inna allaha qad sami'a qawla qaumika lak bari mu biyo da fasara ɗaya bayan ɗaya wato da ya tambayi cewa da ta tambaye shi cewa akwai wani abu da ya taɓa bakanta maka rai fiye da abin da ya faru ranar Uhudu wato ranar Uhudu sun faɗi an yi kashe-kashe ne a filin yaƙi to shine sai ake cewa akwai ranar da ta ɓata maka rai kamar wannan rana sai ya ce akwai ranar da na zo na tara al'ummata na kiraye su zuwa ga gaskiya na yi masu nuni na jawo hankalinsu ashe zaman da na ina masu nuni su suna can gefe ma suna shirin yadda za su kashe ni na zo cikinsu da na gane haka ta faru sai na taso cikin bakin ciki da damuwa cewa na zo in kwatantawa mutane na gaskiya sun kiya ina cikin tafiya farafa'tu ra'asi sai na daga kaina sama fa iza ana bi sahaba sai na ga wani girgije ga yanan sama kada azallatni shi wannan girgijen kawai yayi man inuwa fa nazartu sai na diba cikin girgijen fa iza fiha jibrilu kawai sai na ga jibrilu cikin wannan girgije fa nadani sai jibrilu ya kira ni fa qala yace inna allaha qad sami'a qawla qaumik lak lalle Allah ya ji maganan mutanen ka bijire maka da su kai ka yi iyaka kokari ka nuna masu kuma wa maraddu alayka sun ji Allah ya ji ba su ansa maka da duk abin da suka ansa maka da shi din nan na bijirewa suka ki ansawa da su yi da'a ga Allah Allah duk ya ji wannan abun amma ka sani wa qad ba'asa ilayka malakal jibal Allah ya aiko mala'ikan dutse yanzu lita'murahu bima shi'ta fihim Allah ya bada umarni yanzu yana hannunka ga mala'ika nan na dutse wanda duk dutsen duniya a hannun shi yake saboda haka Allah ya baka dama yanzu kai zaka bashi umarni duk abun da ka ce mashi yayi ma waɗannan mutane shi zai masu saboda haka duk abun da kake so bashi umarni ga mala'ikan nan kai zaka bashi umarni da kanka fanada ni malakul jibal sai aka ce manzo Allah ya ce sai mala'ikan nan na duwatsu sai ya kira shi fa sallama alayya sai man sallama summa qala sai ya ce ya Muhammad fa qala zalika fi ma shi'ita wato duk abun da kake so kawai ka faɗi yau za a gama da waɗannan mutanen ya ce in shi ta an udfika alaihim al-akhshabaini ga manyan duwar watsunan guda biyu waɗanda suke makka in kana so kawai in je in ɗauko su in rifta masu bisa kai kawai in gama da su faƙalar nabi sallallahu alaihi wasallam Allah ce bal a'a ni ba buƙatar wannan
arju an yukhrija Allahu min aslabihim man ya'budu Allah wahdahu la yushriku bihi shay'an, ina fata daga cikin tsatson su Allah ya tada wasu waɗanda za su bautawa Allah shi kadai kuma ba za su yi tarayya da Allah ba, saboda haka ba he an halakar da su ba, a bari su sun haihi waɗanda za su yi imani nan gaba. ai kaga abin da ya rage sai ka ce Allahu akbar da Allah lafazin hadisin bai koro da dadi ba, ya yi dadi sosai. to sai ayacin ta ce kulla wannan indi ma tasta'jiluna bihi la qadiya al-amru bayni wa bainakum, abin nan da kuka nema na azaba da hannuna yake wallahi tallahi da an gama maganar nan. da Allah ina so ku hada wannan hadisin da wancan ayi ba su haɗuwa sai kama ba su kama ba. to shi yasa hadisi ji yadda ka ji shi da daɗi din da Allah bai sa a yi ba wallahi tallahi sai kaga kuskure ciki. Gaskiya ne. Idan kuma ka ganshi an yi shi daidai da daidai ba kuskure to sata ce cikin Qur'ani aka sato magana. Abu ne na sata. Sato shi aka daga cikin Qur'ani. Ina fata in dai ya tsaya daidai da yadda Qur'ani yake to dan me za a dauko kuma wani wuri. Ina fata an gane. Ai na san in dai kana da kan gado kana da kuɗi kam da za su biya ma bukata ka ce ramce. Bai yi ba. To shine na ayata ce kulla wannan indi ma tasta'jiluna bihi da a ce hannuna yake abinda kuke neman gaggawa da shi na azaba la qudiya al-amru bayni wa bainakum da tuni an gama magana wallahu a'lamu bi zalimin Allah shine mafi sani dangane da azzalumai.